To fa, wata gagarumar matsala tana shirin faruwa, inda babu shakka mahaifiyar Maryam, wato matar Alhaji Mai Nasara, inda mahaifiyar Maryam ta ba wa Maryam umarnin cewa ta zaɓe ta ko ita ko kuma dai shi, inda babbar rigimar take. Maryam dai ta zaɓi Alhaji Mai Nasara akan mahaifiyarta domin irin son da take wa Mai Nasara, inda babu shakka mahaifiyar Maryam ta yi matuƙar jinjina wannan zaɓi nata da kuma tunanin cewa shin a yanzu haka za mu yi da ke. Wannan lamari ya yi matuƙar jijjiga mahaifiyar Maryam a lokacin da Maryam ta yi yunƙurin cewa ita fa zaɓinta shine Mai Nasara, ta zaɓi Mai Nasara akan mahaifiyarta. To jama'a, sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin sabuwar rigimar da ta sake ɓarkewa a cikin wannan shiri na labari na, wanda za a saka a satin yau, ko kuma dai na ce muku a ranar yau. To masu sauraro, kafin dai mu saka ma wannan cikakken rahoton da muke tafa da shi, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, inda babu shakka a yanzu dai mahaifiyar Maryam ta yi matuƙar mamakin wannan zaɓi da Maryam ta yi, inda babu shakka Mai Nasara kuma ya yi farin cikin yin hakan, sakamakon cewa haka ya nuna mai cewa matarsa tana bala'in son shi da kuma tausayinsa, inda wannan tausayin nasa da take ji shine har take ba shi damar cewa ya ƙaro kishiya su zama dai su biyu, inda wala Allah za su samu ɗa wanda mai lafiya, wanda za su raine shi idan ita dai bata damu ba ko bata haihu ba. In dai ta samu Mai Nasara a kusa da ita, to hankalinta zai fi kwanciya. Babu shakka Mai Nasara ya ji daɗin wannan kalamai na Maryam, inda ya ƙara yaba mata da kuma jinjina mata a dai cikin wannan shiri na labari na, inda babu shakka mai sauraro, idan kana bibiye da mu, mukan so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking da kuma subscribe a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta duniyar labaran Kannywood, inda babu shakka mukan kawo muku sharshin sizuka da dama, kamar irin su shahararren season ɗinnan na labari na. To dai muna so mu ji ra'ayoyinku da kuma irin farin cikin da kuke tare da shi idan kuna kallon wannan season mai. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan lokaci, inda muna godiya ta musamman ga masoyanmu da ke faɗin duniya baki ɗaya. Babu shakka Maryam dai tana ta shirye-shiryen bikin Dr. Asiya, inda babu shakka Dr. Asiya tana matuƙar farin ciki ganin cewa za ta zama matan Mai Nasara a cikin dai wannan sati, ko kuma dai in ce muku a cikin wannan rana dai ta yau. To mai sauraro, sai ka bibiye mu har zuwa wannan channel ɗin, zuwa duk abubuwan da suke faruwa daga sharshin labari na.